yi akan baby nice, ya yi akan sayyada. Na ce mishi ba na yi, sai ce to na biyu kina lesbian? Kina lesbian? Sai na ce mishi ba na lesbian. Ya ce saboda yawa shi ma akwai matsala fa, na samu matsala da tsohuwar matata akan lesbian shi ma. Ni ma ina lesbian, ga lesbian ga shaye-shaye. Sannan kuma na uku ya ce min kina da bestie? A in kina da bestie zance ya lalace. Magana bari in gaya miki, wani maganan ba zai yiwu bane, wannan ya zama dole in gaya miki ne dan zan iya confronting in shi in gaya mishi saboda ya gaya min. Na ce wa'annan abubuwan da kake faɗa, na ce ba na yi shaye-shaye, na ce da ina shan shisha amma yanzu shi ma ba na sha. To Real Maryam ya haƙuri, bari in tambaye ki. Da ya ce miki ina shaye-shaye ina lesbian ke baki tambaye shi kafin ya aure ni ya rantse da Kur'ani ko bai rantse da Kur'ani ba, kuma me ya aikata a baya, sannan me matsalan zalmalulun sa baya tashiwa, ke baki tambaye shi wannan question ba? Na tambaye shi yau, ai za a zo gurin, in kin bar ni a hankali za mu zo gurin. Shikenan sai na ce mishi da ina shan shisha amma yanzu bana sha. Yace yauwa, yace ni da matata mun yi alkawari, ni da bestie, na kira bestie mun yi magana, na ce wa bestie